A karon farko cikin shekaru 10 tawagar kwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya ta tsallaka wasan karshe na gasar cin kofin Afirkan da ke gudana a Abrikos bayan da ta casa kasar Afirka ta Kudu a bugun fanareti. Kasashen biyu sun shafe tsawon sa'o'i 120 suna gumurzu da ci 1-1 kafin daga bisani su buga fanareti, inda Najeriya ta samu nasara da kwallaye 4-2. Sai dai an bayyana cewa wato mai tsaron ragar Najeriya wato Stanley Wambly ya taka gagarumar rawa wajen tare kwallaye biyu da 'yan wasan Afirka ta Kudu suka buga masa a bugun na fanareti, abin da yasa ya zama gwarzon wasan da aka buga a yau. Najeriya za ta buga wasan karshe tsakaninta da mai masaukin baki wato kasar ta Abrikos ko kuma Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, kasashen da a yanzu haka ke kan fafatawa da juna. Masharhanta dai kan kwallon kafa sun sanya Najeriya cikin kasashen da ke kan gaba wajen yiwuwar lashe babbar gasar ta Afirka. Rabon da Najeriya ta lashe gasar kofin AFCON tun shekarar 2013 lokacin da ta doke kasar Burkina Faso da ci ɗaya mai ban haushi, wasan da aka fafata shi a gasar da kasar Afirka ta Kudu ta karbi bakunci a wannan shekara. To da wannan kuma bari mu tsallaka Turai, inda aka bayyana cewa wato kocin kungiyar kwallon kafa ta Chelsea wato Mauricio Pochettino ya ce ya samu sakon salula daga mahukuntan Chelsea a lokacin da yake fuskantar kora bayan da aka doke shi karo biyu a jere. Hakan ya sa Chelsea ta kasa zuwa mataki na 11 a teburin Premier kasar ta Ingila bayan da kungiyar kwallon kafa ta Wolverhampton ta ci Chelsea din da kwallaye 4-2 a filin wasa na Stamford Bridge a ranar Lahadin da ta gabata. Kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta kashe sama da fam biliyan 1 wajen sayan sabbin 'yan wasa tun bayan da sabon mamallakin club din wato Todd Boehly ya sayi kungiyar a cikin watan Mayu na shekarar 2022. To sai dai wasa tara da mai horarwa wato Pochettino yayi nasara a Premier League ta bana, wadda aka buga karawa guda 23 kawo yanzu. An dai bayyana cewa wato matsi ya fara hawa kan kociyan dan asalin kasar Argentina bayan da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ta ci Chelsea din wato kwallaye 4-1 kwana 4 tsakani, kuma kungiyar kwallon kafa ta Boehly ta dawo ta kara dura wa Chelsea din kwallaye 4. Sai dai an bayyana cewa wato kungiyar kwallon kafa ta Chelsea wadda take ta 11 a teburin tana da tazarar maki 15 tsakaninta da gurbin yan hudun farko da tazarar maki 5 tsakaninta da abokiya hamayyata wato West Ham wadda take ta 7 akan teburin. An dai bayyana cewa wato duk da makudan kudin da mamallakin club din wato Boehly ya kashe na sayan kungiyar kwallon kafa ta Chelsea daga hannun tsohon mamallakin club din wato Roman Abramovich, amma ta kare a gurbi mafi muni wato na 12 a teburin na Premier League din kasar Ingila a bara, bayan da magoya baya suka yi masa ihu a filin wasa na Stamford Bridge a ranar Lahadin da ta gabata bayan tashi daga wasan da suka fafata da kungiyar kwallon kafa ta Wolves. Mai horarwa wato Pochettino ya buƙaci haɗin kai daga magoya bayan na kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. Sai dai a yanzu haka kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta ziyarci wato kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa, inda suke buga wasa na biyu a zagaye na 4 a gasar FA Cup da ake ci gaba da fafatawa. An kuma bayyana cewa wato kungiyar kwallon kafa ta Chelsea za ta kai zagayen karshe a gasar Carabao Cup da za ta fuskanci kungiyar kwallon kafa ta Liverpool nan gaba a filin wasa na Wembley. To da wannan kuma bari mu tsallaka ga fagen cinikan 'yan wasa, inda aka bayyana cewa wato dan wasan tsakiya na Argentina wato Enzo Fernandez mai shekara 23 na son barin Chelsea bayan shekara daya a kungiyar kwallon kafan ta Stamford Bridge a cewar jaridar Football Transfer. Sai dai a gefe daya an bayyana cewa 'yan wasan Chelsea sun yi korafi kan tsarin kocin kungiyar wato Mauricio Pochettino da mataimakinsa, yayin da sabbin zuwa ke nadabar kulla doguwar yarjejeniya da club din a cewar jaridar Atlantic. To amma an bayyana cewa wato Chelsea din na nazari kan makomar wato mai horarwa zuwa karshen kaka a cewar jaridar Football London, yayin da a gefe da ita ma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ta kulla wata yarjejeniya da kocin Bayer Leverkusen wato Xabi Alonso bayan matakin mai horar da club din a daidai wannan lokaci wato jogin club na barin aikin sa a kungiyar kwallon kafa ta Liverpool a karshen kakar nan. Sai dai kuma an bayyana cewa ita ma kungiyar kwallon kafa ta Manchester United na son mayar da hankali kan matasa, inda matashin dan wasan Crystal Palace mai shekara 22 wato Michael Olise da na Everton mai shekara 21 wato Jared Brightwhite ke cikin jerin waɗanda United din ke farauta. Sai da an bayyana cewa wato takwararta ta Manchester City bata kulla yarjejeniya kan matashin dan kwallon Brazil ba wato Sabio, wanda ke taka leda a kungiyar kwallon kafa ta Girona mai fafatawa a La Liga kasar Spain a matsayin dan wasan aro daga Troyes ta Faransa, amma kungiyar na tattaunawa a cewar jaridar EFCN. Sai dai ita ma kungiyar kwallon kafa ta Crystal Palace na nazari kan makomar wato Roy Hodgson, amma tana fuskantar kalubale kan wanda ya dace ya maye gurbinsa a cewar jaridar Times. Sai dai an bayyana cewa wato dan wasan Manchester United da kuma kasar Ingila wato Mason Greenwood da ke taka leda a kungiyar kwallon kafa ta Getafe a matsayin aro na cikin jerin 'yan wasan da kungiyar kwallon kafa ta Atlantico Madrid ke farauta a cewar jaridar Telegraph. Sai dai a gefe dai an kara bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Manchester United na duba 'yan wasan da kwantiragin
tarihin suke dab da karewa kuma tana farauta 'yan wasa kamar na tsakiyar kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich da kuma kasar Jamus wato Joshua Kimmich mai shekara 28 da dan wasan gaba na Lille da kuma kasar Canada wato Jonathan David mai shekara 24 da na kungiyar kwallon kafa ta Nice da kuma kasar Faransa wato Kevin Touré mai shekara 22 a cewar jaridar EFCN. Sai dai a gefe daya ita ma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool na sa ido kan dan wasan gaba na Juventus da kuma kasar Italiya wato Federico Chiesa mai shekara 26, yayin da a gefe daya aka bayyana cewa wato dan wasan gaba na Norway wato Haaland mai fafatawa kungiyar kwallon kafa ta Manchester City mai shekara 23 bai yanke shawara kan barin kungiyar kwallon kafa ta Manchester City ba duk da alakanta shi da ake da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a cewar jaridar Football Insider. Sai dai a gefe daya ita ma kungiyar kwallon kafa ta Manchester United na sa ido kan dan wasan Copenhagen da kuma kasar Sweden wato Ronny mai shekara 18 a cewar jaridar Sun. Sai dai kuma a gefe daya an kara bayyana cewa da wahala kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ta yi wa dan wasan tsakiya da kuma kasar Portugal wato Bruno Fernandes mai shekara 29 karin albashi duk da kungiyoyin Saudi Arabia da ke farautar dan wasan a cewar jaridar Football Insider, wanda kuma duka da wannan ne muka karshe shirin na wannan rana. A bayan wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Wanda Allah kada ku manta ku muna subscribe tare da danna alamar kararrawa domin dai sanar da ku da zaran mun saki sabbin shirye-shiryen mu.